a ba da haɗin kai gwargwadon iko. Allah ya taimaka mana. Sannan daga irin cigaban da 'yan uwa suke ta ƙoƙarin kawowa a wannan tafiya, sun yi ƙoƙarin buɗe makaranta ta najin hadda naziri ne, naziri da firamare, ta hafiz da islamiyya ga yaranmu domin samun musu da kyakkyawan tushe na ilimi, samar da tushe kyakkyawa na ilimi ga yara. Da haka sun yi wannan tunani wanda na ga kyansa, nake kuma roƙon a ba da haɗin kai, kar ya zama na mu noƙe abin yake ɗorewa. Sun kira wannan makaranta Al-Kisa'i Academy, wannan shine sunanta, naziri da firamare, tafiz da islamiyya, wanda za su fara wannan karatu a bana insha Allah. Ubangiji Allah ta'ala ya kafa abu, ya masa albarka, ya sa alkhairi a cikinsa farko da tsakiya da ƙarshe, saboda girman ma'aiki salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. To abu na gaba jama'a, sai in ce yau a buɗe ilajul jarih. Kenan an fara jin ƙanshin a buɗe jawful fara, tun da yau dai ga ilajul jarih, ma'ana sharhin hamziya, ina ce a buɗe. Duk da dai na san da yawa babu a hannunsu sakamakon kasancewar kofin da ya zo hannu bai da yawa, amma muna sare insha Allah zuwa ranar Lahadi za a samu wani adadi ga waɗanda suke da buƙatar mallaka wajen buɗe rawiya ta muƙaddam Alhaji Bashir Adakawa, wadda za mu yi insha Allah rana Lahadi. Watakil muna sa ran raguwar kofin su zo gaba ɗaya kafin khatimar zagaye, wadda za mu yi ta insha Allah a zawiyar margayi Malam Bukhari Mandawari rahimahullahu ta'ala. To kamar da na faɗa, abinda yasa za mu fara ilajul jarihi bana tun yau shine ƙarin fasula da na yi su, wanda a sadda aka fara wannan karatu babu su, ba karanta ba. Zai yi wuya mu karanta su duk, an dai aka ce sadara da sadara za a yi, sai dai watakila in caccafki maudu'an, in ya so sai mu samu lokaci daga baya sai a sa karatun a nitsai ana yi har a zo a haɗi, sai zama in muka zo inda aka fara sharhin hamziya to karatu ya zama ba jibi sai a kora wannan fanka kudin rage min ita, ina mura, wadda yake turare na tarakun gumbuɗa, mura ta ba ta da ƙarfi, AC ce a sheku kashe min ita. Turaren da gumbuɗa na tarare shi ne tayan min da mura, a kashe wannan isin da Allah, da ba ta ana jina sallallahu alaihi wasallam, ana jina. To jama'a, waɗannan fasula da na ƙara saninku ne, sadda na fara tafsirin ko fassarar wannan littafi mai albarka amziya, ba a shiga cikin wannan sabon juyin juya hali ba. Ana tafiya ne a tsohon salo, sai dai tun a lokacin akwai cikin na wannan babban al'amari, kuma ku shaidu ne. Ina yawan faɗa muku kullum, akwai al'amura a littattafan hadisi, sai dai kusan cewa ko ni ban san abin ya kai haka ba kafin in faɗaɗa in shiga, domin lokacin nan isharorin na dinga gani. Al'amarin da ya sa na rantsi tun kan bincika ƙarya ne maganganun nan ba na annabi ba ne, na kuma yi yaƙinin
a albarkar ma'aiki salawatu rabbi wa taslimu alaihi wa ala alihi, sai Allah ya haska mun na kwakule inda aka yi a ragayar nan ta tsiya, aka irkir waɗannan ƙarairai, aka nasabta wa manzan Allah su. To shi ne a lokacin na shato sai in ce wanga a Bukhari da Muslim akwai hadisan da ko da kusan wasa ba su inganta ba, sun fi 100, kuma nakan ce za su yi 100. A samu hadisi ya kai 100 a Bukharin nan wallahi bai inganta ba, sai a yi dam hattini aka dinga mu. Kuma wani tunin ma ina fahimtar 'yan gaza gani ne suke zunguri na in tsokano kaina sama da kara azatansu zai taba Buhari, alhamdulillah an zo gun shi kiɗan mun huta, zai yi kansa kabari da kansa. bini sai a rubuto mun takarda, wai ina hadisan nan na cikin Buhari da Muslim raunana. Sai na kan faɗa muku ce masu mintuni su yi a hankali, ni ba na sauri, amma su yi a hankali. Wallahi ban faɗa ba sai da na gani, na sha gaya muku in ce amma su yi a hankali. Sa'in duk da na dawo kan bin hadisan nan, in sha Allah sai duniya ta gamsu ba su inganta ba. Yau ga shi ya juye da mujiya, ba batun samun guda 100 ake ba, fatan in an samu da gaske za a samu 100. Daga cigiyar 100 raunana abu ya juye, yanzu yana neman in an yi da gaske a samu 100 mai rai. Ko bai juye haka ba? To ko satin da ya wuce kwana 14 yau, ai gashi na baku da ƙurin kusan da ga satin ya dawo shiru. Yau sati 2, wanda ma ni hutun ratattar sati 1 na bayar, cewa ina son alalibu min ma'anar basaɗitu na miratan laisa alayya saubin gairuha. Ina ma'anar wannan nassan? Zuwa yau ba ku samu ba, ku su ma ba su ba da ma'anar ba, kuma sun gani akwai ku. Kullum kuma a cikin sabon karatu ake wanda na yi muku alkawarin cewa ba zan shiga cikin bayanin meye ma'anar. Na tambaye su da su suca baya ba su juyawa yake, magabata ba haka suka fassara ba, wani kuma ce kaga yake ba maganar. Duk suna faɗa ko? Na ce ko suna faɗa? A wannan karan na ce mi? Na ce su je su tambayi magabatan. Har yau ban ji mai magabatan suka ce ba. Na'am, jama'a ko da akwai magabata ba abinda suka ce, ke zancen banza ne, ba haka aka fassara ba. To kai fassara yadda aka fassara, ba manufar abin ba kenan, faɗi manufar. Babu. To irin wannan wallahi kamar da na gaya muku, har yanzu abinda ba ku ji bayanin ka wanda kuka ji. Ina ba da haƙuri ga waɗanda abin yake damu, kamar da na sha faɗa, ba don na musu laifi ba nake ba su haƙuri. Me yin laifi abin da ba ni na rubuta ba, ba ni na sa a rubuta ba, ba a shawara da ni da za a rubuta ba, ba ni na inganta ba, a kawai iyarwa nai. Ina da laifi shine watakila da ido bai gani ba, yanzu na nuna. To ai komai laifina a wannan bai kai ina wanda ya rubuta ba, bai kai ina wanda ya ruwaito ba, sannan uwa uba bai kai ina wanda ya kirkira ba. In dai wanda ya kirkira bai laifi ba, wanda ya ruwaita bai laifi ba, wanda ya rubuta bai laifi ba,
wanda ya inganta bai laifi ba, ban ga dalilin da ni dan na karanta wa jama'a da zama mai laifi ba. Kuma ma ni da na karanta don rushe barnan ne, su ka sun rubuta ne don su tabbatar da barnar, sun kirkira don su tabbatar da barnar, sun inganta don su tabbatar da barnar, sun rubuta don su tabbatar da barnar. Ni aka san su ma nake shine ije barnar da rushe ta, kuma da hujja ba da san rai ba, da ilimi ba da jahilci ba, da dahir ba da kaba. idza ma siniyallati ataitu biha udda zunuban faquli kaifa a'taziru. In abin kirkin da nazo da shi ya zama laifi, to ta zan maka hanzari. Aka ina ba su hakuri ba dan laifi ba, saboda me su san nima wannan makokin nayi. Idan marbanmu da su, ni inda din nayi makoki akan wani abu da na zaci gaskiya ne, ya bayyana ƙarya ne, to daga ranar kuma mun saki hannu ni da shi. Ni da muka bambanta kenan, ko me zai faru ya faru, balle kuma ya kuni. Lastu ubali huztu bil aishi aw bi mautin washi. Ya rabbi, an fahimci wannan. Sannan kula da wani abu da inda za ku gane, da duk mai hankali zai gane daga Allah ne, ba daga ni ba ne. Shekara nawa ne ina muku alwashin zan yi karatun nan kan nuna muku hadisan ƙarya a sahihaini, shirin da yawa Allah ya hana na yi, sai da gabar ta zo, domin da na yi a lokacin nan ba za a samu shahidin nan da a yanzu tashoshin duniya suka gauraye da yin wannan hari da farmaki kan janabin manzon Allah. A fasinai ana gani masu sukana da musu hadisan suke gangami, suke game kai, har ta kai ga suna kiran ga cewa raddadin suka samu dama ƙarar suna faɗa kashe ni, ba maganar muƙabala suke, kashe ni za su ƙarara suke faɗar wannan. Saboda me? Saboda abincinsu, abinci, sana'a. Hujja kuma babu, hujja ta yanki, gaskiya ta bayyana, ƙarya ta rushe, da haka kashe shi za a yi. Alhamdulillah, ni kisa na hujja kawai shine zai iya kashe ni, ko na daina numfashi, ba ma'anarsa mutuwar da'awata ba. Kuma shi ɗan banda daƙiƙanci na bawahabi, kai magana kisa ko ɗauri ko takunkumin ana wa'azi ko irin wannan, ai wannan ke nuna ma jaki ne mai magana. Ibn Taymiyyah fa a kurkuku ya mushe ba, mushe fa ya a kurkuku ba. Wannan bai hana ka yau ka bulla a ƙarƙashinsa ba, ƙarƙashin tutarsa ka bulla yau. To wannan bai hana yau ka bulla a ƙarƙashinsa kana cewa ma shine shehul islam ba. Inda wannan tana maganin wanda yake kira, da da'awar salafiya ba ta zo yau ba. Ibn Taymiyyah ɗaure a jarin, a cikin sarƙa ya mutu, amma a yau suna faɗa cewa ba wanda ya kai shi sanin addini, ba wanda ya kai shi fahimtar addini, ba wanda ya kai shi gaskiya. To kuma yau suke tsorata ni da batun mutuwa, da Ibn Taymiyyah ya mutu a kurkuku, da'awarsa ta mutu, wadda ita da'awarsa ƙarya ce. To sai ni mutuwa za ta kashe da'awata, wanda da'awata gaskiya ce. Idan mutuwa ba ta kashe ƙarya ba, ai ta yi kaɗan ta kashe gaskiya. Wa ya faɗa muku na fito ina wannan kiran a halin ina tsoron in mutu? Wa ya faɗa musu ina tsoron mutuwa zan tare su gaba da gaba haka?
wai ina hankalinsu yake ba su gaban yi kama da mai tsoro ba kai shi fa matsoraci in kana da hankali a fuska ma ake gane shi wai kai fuska ta ba ta baka sako wai a ganin ka da kake min baka gane wani irin dan adam Allah ya halitta saboda haka jama'a kar mu ja lokaci ko ba ku ji na kar mu ja lokaci mu takaita ga maudu'ai da na ƙara su wannan shi ya jawo dole yanzu na komo baya a karatun hamziya kuma na fara shi bana tun jajibire don ba zai yi ran juma'a mai zuwa mu karatun hamziya kuma mu karanta wannan mukaddima sabuwa da amma ba don haka ba jama'a yau so nai in dora inda na tsaya karatu na sati biyu baya in daɗa fito muku da al'amuran da wallahi azimi ina rantsawa tare da babu bukatar sai na rantsi amma wanda yake shakku wata ile nutsu jama'a irin waɗannan maganganu da yanzu nake fito da su Allah shi ne shaida da san raina ne ba wai zama ba haka suke ba a'a ya zama babu su gaba ɗaya ni zan fi kowa san haka in kuma da wanda zai musharaka da ni a san haka sai dai mai daidai ba dai fi na ba makokin da nake akan waɗannan haƙiƙoƙi da nake ƙwaƙulo su da suna yin irin wannan makokin da ba mu dinga wannan abin da su ba kamar da asal yusi yake faɗa bakatil hadilu ala taqaddumi adihi afala ahinnu ila hadithil ma'ahadi baitin da gita fa bakaitu gaira buka'i hannan bakatu wa farhaha hunaka wa qad adat anni firahi kulla jibsin hipliti wa bakaitu gaira buka'iha iz lam turid dam'an wani hari bil majami'i qadnati da haka su irin kuwar da suke kan waɗannan littafai daban da tawa ni kukan kera nake kai kuka nake yi na tsakala wabi ake cewa kukan wabi amma su kukan kera suke niyaha suke da bambanci duk sunansu kuka sadda aka ɗaga gawa sama sai a rushe gaba ɗaya wai yau an gama magana ta zo ƙarshe to akwai wanda kukan da yake yi na wabi ne wani kuma kukan da yake na kera ne amma duka sautin kukan ɗaya ne amma bambancin sama da ƙasa tsakaninsu jama'a da dama yau da ba hare-hare sai akan musu da kai gwargwadon iko ko abin sannu-sannu har wataƙila cikin dogon zango a jegon to amma hari gashi madoki kusa maceci nisa in ma kai baka nuna ba a yau a gobe za a nuna akan tauraro ne kwakwalwa duk duniya ta kama a lokaci guda a sa jan layi a ja ana rusa ma'aikin Allah a rasa mai magana saboda me in aka musa wa wannan kafiri mai bata sunan ma'aiki to an taba kuma imami hafizi siƙa allama darraka fahama shaykhul islam zai zama ya rushe shi kuma sai ka ji sun yi tsid
mana mun baka da shi ku karata, mu dai ba za mu yi ciniki akan farashin shehu wani ba, shehu wani ba na sayarwa ba ne, imam wani, hafiz wani ba na sayarwa ba ne. Haka annabi ya karata iyakar da ke ca nake a zai satin da ya wuce na kawo muku wani ƙarin zance, hadisai 5,000 da ɗaruruwa da mai aka tokare su da abu zu'aizi'a, wanda gashi zuwa yau ba wanda ya tari. Na ce a ƙare ni waye abu zu'aizi'a, babu abu zu'aizi'a zuwa yau. Amsar dai shi ne cewa za mu kashe shi, ita ce amsar da aka ba. To fara tabbatar min da abu zu'aizi'a sannan ka kashe ni. Da ka kashe ni shi kenan abu zu'aizi'a ya tabbata. A duk duniya ta ji babu abu zu'aizi'a. An zu'aizi'a shi ne domin a tabbatar da ƙarairayi da suka rushe ma'aiki, daga ciki cewa ba saɗitu na miratan laisa alayya thawbun ghayruha, a haƙƙin ma'aikin Allah a tabbatar da wannan dawa da abu zu'aizi'a. basattu namiratan laisa alayya thawbun ghayruha ammatan nahar, tun daga hudu rana faɗuwarta, laisa alayya thawbun ghayruha wa basatuha bayni wa bainahu. A wacce ruwa ma naza'aha an zahari, shi cire ta ma ya shimfiɗa ta tsakanina da shi, yi ni guda tumbur a sahul kutubi. Goma da aka dogar wannan abu zu'aizi'a. Abu zu'aizi'a ina ke ba a yi shi ba kwata-kwata. Wa ya kamata a yi wa alwashin kisa? Ni da nake fito da wannan barna ina kore ta, ko wanda suka tabbatar da ita kan ma'aikin Allah. Amma karnuka ni suke hari. Masu cewa annabi ya ce da mutum na za'anu saubahu ammatan nahar wa laysa alayhi ghayruhu. Wannan a'imma ne, waɗannan shuyukh ne, huffaz ne, kare su wajibi ne. Shi kuma annabi fa yana da kaurin fata, ku bacci su ta duka, haka suke cewa fatarsa da kauri a bari a ta duka. Ga kafirai a gefe suna ta yakar addini carbi na tsinkewa, gaya na tarwatsewa, radda na karuwa, ilhadi na mamaya, shakku na shiga zukata. Ga gaskiya mun sani ana mana muzuran ku yi shuru ko mu kashe ku, mun san ba a yi ba, kuma ana cewa ba mu isa mu faɗi ba a yi ba. Saboda me? abincinsu iyaka kenan. Wannan yasa ne babukan nan na ƙara fasali na farko a cikin sharhin hamziya da sunan haulal hamziya. Me wannan fasali ya kunsa jama'a? Kirari da yabo ga Sheikh Muhammad bin Sa'id al-Busiri rahimahullahu ta'ala, bisa salon da ya ɗauka a cikin littafinsa na tsarkake littafinsa daga dattin da yawan masu yaban ma'aiki suke ƙazanta yabansu da shi. Shi ne me haɗa yaban manzon Allah da yaban magautansa, da da'awar kulluhum udulun. To shi kam Shehu Busiri bai yi haka ba. Abinda ba ya yi shi ne zankaɗarsu. Ya ce mara afihi ma zima makamar uso, shugabannin nan da suka kashe Hassan da Husaini ba su kare alfarmarka ba, ba su dubi kimarka ba, da ba su yi ba. Ijtihadi ne ce ƙarya ne, ƙad khana ya ce khiyana ce. Ijtihadi ne ce kha'inci ne, khiyana ce. Laqad khanu Allah wa rasulahu ma tuhum kafirun wa qad khana ahdakar
ru'asa'u. Wannan shugabanni da ake cewa ijtihadi suka ce ƙarya ne, ha'intar musulunci suka yi. Kashe al-Imam al-Hasan ha'inci ne ba ijtihadi bane. Kashe al-Imam al-Husayn yace ha'inci ne. Wa bi rayanatayn dibuhuma min kallazi awda'atu mazhara'u min jahidaini laysa yunsini ya darbu musabaihima wala karbala'u. Yace ha'inci ne, ijtihadi ƙarya ne. Nace ina gaida kai, fasalin farko kenan. Wa ya riga ka? Busiri ya riga ni. Ko shi ma dan shi'an ne, ko shi ma dan kwangilan ne, ko shi ma dan hayaniyan ne, ko shi ma jahili ne. Ya ce kashe al-Imam al-Hasan da Husaini ba ijtihadi bane. Duk wanda yake da hannu ya ce a cikin maha'inci ne. Fasali na farko kenan da ne. Fasali na biyu, meye matsayin makasan nasu, makasan Imam al-Hasan da Husaini. Yace ala baitin nabi inna fuadi laysa yaslihi ankum laysa yaslihi ankum ta'asau. Shafi na biyu, gaira anni fawwadtu amri ila Allah wa tafwidi al-umura bara'u. Yace kisan ku da aka yi ba na daga cikin waɗanda suka mance, abu ya wuce an tsaya kan magana ana ta maimaitawa. Shehu Busiri yace ni ma ina nan kanta ina maimaitawa. Kashe Al-Hasan da Husaini yace sabon abu ne, ba wai jiya akai ba, ba wai yau akai ba, ba wai ɗazu akai ba, yanzu akai. Sabon kes ne, jini ne ɗanye shatatab. Ai za ku ga faɗa ga ƙarara. Shafi na uku yace abdalul da wal hafizata fil qurba wa abda dababa nafiqa'u. Sun musanya alwudda illa almawaddata fil qurba. Me suka rubuta? Nafiqa'u akwai ja, nafiqa'u dama akwai waɗannan saboda dalilin sauri a ɗabi. Akwai fasali guda ma da na bari muhimmi, yanzu na to da shi gashi a takarda. Shine magana Anas, na mata fasali amma ku duba abu yayyawa na mance ga takardun. Ɗazu ana duba takardu ba ɗazu ba jiya sai na gano maudu'in na ma fitar da shi. Ɗan ƙarashi ne kawai zan yi a shigar, kuma muhimmi ne tunda dai maudu'in yanzu yana cikin abin da ya kwashi hankula. Ya ce magana ta wuce, a barta. Shehu Busiri ce ni ba na cikin wanda magana kashe Al-Husaini ta wuce a guna. A barta ya ce ba zan barta. A dadda babu hannafiƙawo ya ce duk mai hannu a kisan Al-Hasan da Husaini munafiki ne ba musulmi ba. وقست منهم قلوب ألاما بكت الأرض فقدهم والسماء. yace zuciyarsu busasshiya ce, mana ba imani a cikinta. Duk mai hannu a kashe Al-Hasan babu darussan imani a ransa. Duk mai hannu kashe al-Imam Husaini ba darussan imani. Zuciya ce kasiya, qasat qulubuhum. Ya ce ta yaya ba zai zama ƙasi ba, sammai da ƙasa yana kuka akan kisa, shi yana murna da yi. Masu cewa yin kukan Ashura shi an ci ne, Busiri ya ce ba shi an ci ba ne, musulunci ne tsantsa. fabikiyin masjada ta inna kalilan fi azimin min al-musabil buka'u. Kakka kyale shi a su kadai, riga su fi su yi rura ka rushe, ba da kuka ba da kururuwa. Mastagata ƙarfin ikonka, inna aziman fi azimin kalilin fi azimin min al. Duk wani kuka da za ka yi in ka dubi girman musibai ce karami ne kuka. Ina masu cewa dawo da jiya muke yau,
to ba ni kadai ba ga ta a cikin nan. Shehu Busiri ya ce kullu ardin wa kullu karbin wa kullu yawmin li karbi minhum karbala wa ashura. Kullu ardin yace ba sai a Karbala ba sai a Iraq ba, inda duk kake yace Karbala ce. Jiran Ashura ta dawo yace ku bar shi a su jira Ashura, mu duk kowace rana Ashura ce gun makoki muke yi kullum. Ya lasaratil Husayn. Sannan ya sauka ya tafi to shine fasali na biyu. Me matsayin kisan ya wuce? Shehu Busiri ce bai wuce ba. Fabkihin mastadata inna qalilan fi azimin min al-musabil buka. Kukan yace karamin abin da zamu yi kenan, inda fiye da kuka akan al-Imam al-Husayn dan na Fatima yar Annabi, abinda aka mai Karbala ce shine wajibin mu, shine fasali na biyu. Mace ni na fara kusan cewa munafikai ne na yau magadan munafikan jiya. Sannan na kuma fasali na uku wanda ya kunshi bayanin wato bangaren yan uwanmu Tijjanawa da suke ganin wannan zantuttuka da nake ta yi shi'anci ne. Na ce to wannan shi'ancin yana nan a cikin littafin Shehu Tijjani. Domin kashe al-Imam al-Hasan wal Husaini, ga abin da Shehu Tijjani ya faɗa. Bira ya hana ta yi karkashin wannan baitin. Me matsayin wanda suka kashe al-Imam al-Hasan da guba ta kakkatsa mai hanji? Ijtihadi ne, a yi ladabi a shiru, a kame don kar Allah ya fushi. Me matsayin wanda suka kashe al-Imam al-Husaini? Abun Shehu Tijjani. Yin magana su za ta ja yin magana kan babansa, da haka lam yal'an yazidan gair ba da mautin wal misari fil igra'i ghali. Haka magana take yadda yazo cikin Bada'ul Amali. Lil asafi shadid da muka haddace tun da jan sawu muna rera ta. Haka ne to sai babi ya shiga cikin babi. Matsayin kashe makasan Hassan da Hussein, matsayin na Fatima Zahra, karatun ne ya kunta haka. Ban san in mai takadimi da ta'khiri, na bi karatun irin yadda shi Ahmad Tijjani ya zubo shi. Kafin in ba da waccan amsar sai kuma na kuma zubo fasali mai taken ayyuhuma afdalu inda Sheikh Tijjani, az-Zahra'u aw as-Siddiq. Wannan naga in ba ta manyan bakaki saboda jan kunne ga waɗanda suke shiga da ka. Yau ina faɗa da munafiƙan da suke cewa ai duk wanda ya ce ana gadon annaba ma ya yi ridda. Ma'ana na Fadima ta yi ridda saboda mai wata wai musa hadisin annaba ne, wai annabi shi ce ba a gado, ka ce anai da haka ka karanta annabi kafirci ridda ne. To sai na aja babi kafin mu zo ga me babbar hujjar da ta sa wannan hadisi har ake riddanta mutane da shi. Na kama muku yadda aka yi da Ibn Khirash da Zahabi, da irin yadda ya zalunci Ibn Khirash al-Hafiz. Ko shine waye ya rawaita hadisin nan? As-Siddiqul Akbar shi ya rawace shi. Sai na ce to kafin mu zo tattauna riwayar, ita wadda ta mutu hadisin ita kuma wace ce? Munafiqai da za ku kalli wayar waita ba za ku kalli waye musa ba kuma? To sai Shehu Tijjani yake mana bayanin me matsayin in ta shakhsiya za a bi tsakanin Zahra'u da Siddiqu, waye gaba? Ga amsar daga Shehu Tijjani, ku ji da kyau. Ƙarƙashin sharhin baiti na 331 na Hamziya, ɗibuhuma minka
sai yake cewa ya'ani hadhihi ar-ra'iha al-idriyya allati tushammu minhuma inma hiya bizati la bishughuli yushiru biha ila qawli kuntu ala nurayn ku duba nifaqa abun dabi sai suka canja lafazin da shi tijani abinda hadisin yake kuntu wa ali nurayn haka hadisin yake ma masu dabi'i sai suka mai da shi kuntu ala nurayn ku ba asalin hadisin za ku ga shi yadda hadisin yake inda shehu tijjani ciro ba a san wato a gane mai shehu tijjani yake san faɗa da ya ce kuntu wa aliyun nuraini sai masu ɗabi su game da shi kuntu ala nuraini jiya da yau haka abin yake bai na dai lai ta'ala sun ma'auda ana fi sulbi adam annabi ya ce da ni da ali haske ne guda biyu allah ya haɗa mu a tsatsan adamu biyu ɗaya sai suka cire ali ɗin sai ni da ali haske ne biyu sai suka ce ni na kasance kan haske biyu haka kalmar ta koma maimakon ni da ali haske ne guda biyu sai hadisi ya koma ni na kasance a kan haske in kun koma za ku gashi aka suka bai da shi falam yazal yanquluna min sulbin ila sulbi abdulmuttalibi fa kharaju fi abdullahi wa kharaja fi abi dalib to nan din ma ku koma asalin hadisin sai ku an kuma cira alin dan ka kaza kuskuren dabi ne sai na sani wa kharaja fi abi dalib ku koma asalin hadisin ku wa kharaja aliyun fi abi dalib haka hadisin yake ni sai na fito abdullahi ali sai fito abu dalib sai anan muka rabu tun daga adamu muke leke ba mu rabu ba sai da ni na fito a abdullahi shi ya fito a abu dalib sai suka kuma cire ali din sai aka mai da shi fakharatu fi abdullahi wa kharaja fi abi dalib sai aka kuma cire ali na'am man yushabi abahu rana ita na ta nuna muku wani ya taba can wani ya zara can wani ya murda can wani ya canza can wani ya kara can shuru sai dai ai wata kuwar a ilmance dai a'a ta haddusan bin imati man halakani wa razaqani inda wanda zai kwankwasa a ilmance bismillah sun matta ma'anuruna fil hasan wal husain yace sai muka kuma rabuwa biyu hasken nan biyu sai aka hada shi cikin hasan da husaini wannan biyu din nan da suka fito ishara ce ga hasken mu biyu ishara ce ga hasken muhammadu da ali yanda muka hada a barzau har zuwa fitowanmu cikin iyaye biyu kuma muku kuma haɗewa muka fito cikin ‘ya'ya biyu Hassan da Hussein sai Shehu Tijjani to nan hadisi ya ƙare sai Shehu Tijjani ɗora fahuma Alhassan da Hussein din da ƙarƙashin raihana ta yi ɗiba humamin kai ke shari daga ce raihana ta yi nan Alhassan da Hussein nurani haske ne guda biyu min nuri rabbil alamin daga hasken ubangijin talikai fali zakta saba wannan sharin shautu jani ne shi li zakta saba min hudi bazati dan haka kanshin su na ma'aiki na ɗabi'a ne ba na turare ba ne a jinin su yake irin jinin da yake jikin annabi ne jikin su bi ma'ana sha'abar tijani ce abin nufi annahuma juz'ani min zatihi laysa ka gairihima min bani Hassan da Hussein tsokar jikin annabi ce aka gutsuro ta daban suke da duk ƴaƴan Hashim duk a banu Hashim babu daidai da su wala min Quraysh ce kakkab a Quraysh Allah bai yi irin su duk Quraysh babu kamar Al-Hasan da Hussein in ji Shehu Tijjani can kakkace to ai watakila gamewa ce mai ma'anar ƙayyadewa sai ce hatta huki an malikin radiyallahu anhu ina nake nufi da nake cewa sun fi dubba ƙuraishi ya ce fa an haka to daga maliku radiyallahu anhu ƙala ya ce amma ana ni fala ufaddilu ahadan ala bad'atihi ba ni iya fifita wani mahaluki kan tsokar jikin annabi kaga Shehu Tijjani sai yake sharhin mai maliku ya kunshe a nan
sai ce yushiru ila majtama'at alaihi al-umma min tafdil abi bakrin ala fadima yace kunshi yayi maganar manufarta shine bai yadda da wannan ijma'in da aka yi ba cewa fadima tafi abubakar ya fi fadima ba gaske bane ji shehu jani akhbar an nafsi annahu la yaqulu bizalika malik yake faɗa shi bai imani da haka ba bai yadda ba wasa kata amma ya shiru bai fito ƙarara ya faɗa ba ya fito bai fito ƙarara ya faɗa ba wasa kata ku ji da kyau wa za'ar karamatuka bima azharta fil hasan wal husaini wa humal muradani bir rayhanatayn har yau girmanka ya bayyana a cikin alhassan Hussein wanda su ne raihanatainin nan da busiri yake faɗa Allah zai na auda'atuhu mazahar wanda zahra'u ta haifa fa innahuma kharaja min badniha radiyallahu anha wa anhuma don su sun fito ne daga cikin ta kai tsaye wa zahara taksisuhu lafi lahina anzalallahu alai Allah ya nuna keɓantar na Fatima yayin da Allah ya saukar masa da inna ma yuridu lahu zuban kurjis albaitu dayrakum tahira in ji shi ko hunaka jama'a sallallahu alaihi wasallam Fatima dan wa aliyan wal hasan wal husaina wa huwa ma'ahum sallallahu alaihi wasallam da aya ta sauka aikace annabi ya fasa ya kira Fatima da Ali da Hassan da Hussein da gutsuma tare da washta malal alim kisa'un waidu yasa bargo guda ɗaya lillibe su biyar shine ahli kisa'i wa huwa ma'ahum fil sa'i shi yana cin bargon da su hudu fa qala hina idin a wannan lokaci Allahumma haula'i ahlu baiti fadahirhum tadhira ce to ga ahlin nawa da kace zai ba alkumar rinci ahla baiti ya ce ga su duk wanda za ka ƙara kai ka ga dama ka ƙara shi dai annabi ga waɗanda ya ayyana baka son bi zalika duna ahla baiti kullum yake bance su da wannan ba tare da musharakar duk wani iyalin gidansa ba kowa za ka ƙara annabi bai shigar da shi ba wa yu'ayyidu ma qala malikun bi adam tabdil abi bakrin ala fadima Shehu Tijjani ce daga dalilan da suke karfafar gaskiyar maganan Maliku cewa Abubakar bai fi Fadima ba ƙarara haka ya rubuta ku duba shafi na 5 za ku gani ya rubuta da banyan baki ga 'yan uwan mu Tijjanawa an sallallahu alaihi wasallam dakhala alayha yawman yace Shehu Tijjani ce watan annabi ya shiga wannan Fadima ya'ani ala Fadima alaiha salamu rabbi wa taslimatuhu فوجد الحسن والحسين بين يديها وعليا هناك نائما في ناحيه sai tadda Hassan da Husaini tare da ita Ali na bacci a wani gefe faqala sai ce sallallahu alaihi wasallam innaki wa zani wa zalika na'imu ma'i fi darajatin wa'id fil janna Fatima da ke da waɗannan ƴaƴan naki da wancan mai baccin daraja ɗaya za mu zauna gidan aljanna Shehu Tijjani ce wallam yakun hada li ahadin min nabiyina wal mursalina fadlan an gairihim sai ya saki baiti na gaba ya wuce gaba kai ta rage kuma man sha afal yumin sai nan aje wannan fasalin danjan hankali wa ya riga ka Shehu Tijjani ya riga ni sai na kuma aje fasali Shehu Usmanu dan Fodiyo da bambancin na Fadima da Siddiqu Abubakar dan su kuma ɗaya ɓangaren ɗan da ake cewa ƙadirawa a gaskiyar magana kuma wasu ta ƙadarawa ne jama'a bari ku ji mai Shehu Usmanu shi kuma yake faɗa a duba cikin bayanu jobil hijira
shine fasali na 5 shafi na 5 bayanu wujubil hijira cikin muhtaratun min mu'allafati Sheikh Usman wanda masarautar Sokoto ta buga to duba juz'in sa na 3 shafi na 171 to ga yadda Sheikh Usman ya ce wa fi sharhi muqaddimatul wusul li Sheikh Ibrahim al-Mawahibi yace ya gani a cikin sharhin muqaddimatul wusul ta Sheikh Ibrahim al-Mawahibi naqlan an shaykhihi al-Arif al-Mawahibi at-Tunis Abil Mawahibi at-Tunisi shi ma kuma ya ciro daga na sama da shi shayhinsa Abul Mawahibi at-Tunisi أن أول من تلقى القربانية من المصطفى صلى الله عليه وسلم فاطمة الزهراء مدة حياتها شيخ عثمان النبوي yace da bayan ma'aiki wa fatin maki yace to kaga qudbaniya yace wanda ya hauta Fatimatu Zahra ucita ita ce al-khilafatul uzma haƙiƙar hilafar ita ce ake cewa qudbaniya yace halifar ma'aiki ta haƙiƙa yace Fatimatu ku duba wannan gurin ji shi Usman shi ba ma maganar fifiko ake ba wannan watanni 6 da aka yi an ta ga wani halifa ya ce duka rasmi abin da suke rasmi zane ne kan iska halifan nan ta hakika faɗi mutu zarau ji shehu Usmanu dan fodiyo mujaddidi ko mujaddidi a yadda abin sunan yake ga a daidansa in ji shehu Usman ba fa in ji na ba ya ce mudata ya ta iya rayuwar ta khalifa annabi sun manta kalli ila babakarin ya ce sai da ba ita ne tattar khilafa kudawaniya ta ciro zuwa ga abubakar sannan umaru sannan usmanu sannan ali sannan hasan ta kashe hudu mudu ya faɗa kafin nan shafi 170 ya ce wa muddatu khilafatihi mudda khilafa al-imam al-hasan dan imamu ali 6 ashhurin wata 6 wahiyar takmilatu ba da kan rasulullah sallallahu alaihi wasallam muddatul khilafa wannan wata 6 yayi ta danya cike muddar khilafa da annabi ya faɗa sun matakunu mulkan adudan daga nan kuma khilafa ta kare sai bakin zalunci mai gartsa cizo bakin zalunci daga alhasan aka koma me mulkan adudan bayan alhasan waye biyo baya sun mata kunu jabarutan bayan muawiya waye biyo baya kun gaje nan gun shehu Usmanu ko waye biyo bayan alhasan ba khalifa bane malikun ne adud ko waye inji shehu Usmanu inji annabi kuma shehu Usmanu yake tabbatar wanda duk ya biyo bayan mulkan adudan yace to jabarutan wa fasadan fil ardi yana masala barna a ban ƙasa mabayyana fakana kamar kala alayhi salatu wassalam yace haka abin ya faru yadda annabi laba ta cika a ƙarƙashin alhassan wata 6 ya tafi bakin zalunci fara inji shehu Usman a duba bayanu jubul hijira cikin muhtaratu shafi na 171 na 3 wayar ka shehu Usmanu ya riga ita jadi ko kadan annabi ya gama hukunci zalunci ne adutan inji annabi ko me za a yi fa aqama biha summa halla ala sunu anil kufa il madina alasan bayan subcewar wannan al'amari daga gare shi sai ya haɗo ‘yan inasa daga kufa kuma dawo inda ya zo zaman jiran ɗana bala'i da skanci ya dawo madina faƙa mabiya radda ya koma madina shi ko ya ce ya canza wa madina gwamna ya tura su tsagira wanda zai masa gashin kuma shi ne marwan
fasara amiruwa marwanu. Ku ji da kyau, ku duba baki. Shehu dan fodi ya ce gwamnan Madina Marwanu sara ya zamo ya subbuhu wa ya subbu abahu alal bari, bai da aiki illa ya sirfa wa al-Imam al-Hasan zagi a gabansa, ya zagi babansa, ya zagar kan mimbarin kakansa. Zai sunkuyi da kai a yi ta sirfa mazagi, a zagar a zagi Imamu Ali yana ci. Haka ya ɗanɗani wannan musiba. Wa gairihi, ya ce wa gairihi, to za ta iya zama wa gairihi nan ya subba abahu, wai zama wa gairahu. Ya subba abahu wa gairahu. Katu ya fito? Na ce yara ta fito. Ta kada indi bal ta haƙaƙa ballakat ra'ayet lawa bima ya ƙulo na galau. Amilu ila haizu dalilu yusau ya subbu abahu alal mimbari wa gairahu. Ya zagi Imamu Ali, ya zagi wani Imamu Alma. Na'am. Abu Sufyan ya je gindin Uhud ya tsaya inda ya kuwa bayan abin da aka yi na kashe masa binnata da shi da ba'alin 'ya'ya, da ɗansa ya zama shi ne halifan musulunci. Me yayi? Yana littafanmu manya, ya je ya tsaya kan kabarin Jimai Hamza ya ce to kun gama yaƙe-yaƙen da karkashe mu, kuma yanzu lamarin ya dawo hannun duk yadda da kuka yi mu kuka ginawa. Me za ka ce mun Hamza a yau? Wannan shi ne abu da ya aikata a kan ƙabin Jarmai Hamza ya je faɗi wannan. Mu'awiya kuma ya ce yana son a jawo masa dam, don haka a bi masa da diga ta kan kaburburan shahidan Uhudu. Aka da diga ta kasu, aka dinga tsaran dutsen Uhudu da diga, sai da aka tono Jarmai Hamza, sai da aka fito da shi. A zaton Mu'awiya za a sami gawar Jarmai Hamza zama ƙasa, shi kenan shakka ta shiga jama'a. Dama annabi ya ce kaza kan shahidai to ƙarya ne. Sai ga Jarmai Hamza ko jinin jikinsa bai bushe ba, yana cikin manyan littafanmu. Haka kai jama'a, wannan shine irin abin da a tarihance ake ta gwagwagwa da su. Faɗan wani kishiyanci kan kishin annabi da nasa daga waɗannan miyagun magauta, su ƙara ƙarfinsu a yaƙasa ya fi ƙarfinsu da ƙarfin Allah, suka canja salon faɗa da shi. To ba wannan ne mummuna ba a yau, din mun wuce wannan. Kun ga wannan zancen aina daina shi gaba ɗaya. A'a, harin da suka kai wa ma'aiki a cikin saƙon da ya bari, wannan shi ne yau babban musiba. Ko akwai mai musa wani? Akwai mai musata? To jama'a billahi la ilaha illa huwa, duk gayyar hadisan nan da muke ta fito da su ci gaba ne na ɗaukan fansan yakin Badar da abin da aka yi musu a ciki. Ɗamara ce ta canja ta fasalin yaki. Allah ya kai mu wani satin, wadda ke shi ma wani satin ita zanu da wani na saman. Allah ya kai mu a shi zan muku karatu in sharhanci basattu na mirata laisa alayhi saubun gairuha.
da Allah nake rantse muku karatun da zan biya musu duk ba taɓa sanin sa ba su taɓa jin sa ba su taɓa sa duk ƙarya suke ba san shi inda wanda ya san shi gara ta sati biyu nan na kuma ƙara menene ma'anar wannan billahi la ilaha illallah ba cika baki ne tahaddusan bin injillahi kakkabin su ba su san wannan karatu ba sai na biya musu zan dinga gaya mu kuna buya kuna duba kuna dafa kai ba su san shi ba buya za su ji amma inda wanda yake sanye magani na to gashi na nuna wa duniya iyakatar ya nuna nawa fito da bakin da yake karkashin wannan karatu shikenan duniya za ta yadda cewa cika baki nake amma yau na ce babu kun kawaita sati biyu sun wuce na ƙara muku biyu su wuce ku kawaita in fito da karatu ku ce da mutane shaci faɗi nake za su ɗauki ku dabobi dan wanda a cikinku ya isa malami wannan baƙin da na ja na nuna wurin yana da sharhi a littattafan da suke ɗakunanku yayi maza ya shiga ya bincika yadda na bincika ya duba yadda na duba ya fito da abin da nake ci a kai ƙarshe don ya nuna wa duniya ƙarya nake amma idan girar da na yi kanku ta tabbata ba ku san karatun ba to ko kun ki ko kun so dukkan ku durƙushe ku ɗalibai a gabana ku da son ku ba ku san hadisi ba ku jira ni na biya muku shi ba ku san shi kuma duniya ba za ta taɓa sauraron ku ba abinda zai sa a saurare ku wannan lakaci hancin da nake muku a ilimance inda ɗan da ya haifu ya fito ya kwace ku dukanku ina masu laɓewa su koya wa yara to na faɗa wannan hadisi labistu na mera tallasta laisa alayya saubun gairu ha ku koya musu su fito su bayanin me nake son faɗa me a ƙarƙashin gon menene a ƙarƙashin gon na ba su sati biyu idan sassauƙa ne abin ba sai na biya muku karatun ku tabi ku tambayi kwamfuta ba yanzu kwamfuta ba ce sai ta gaya muku ba da haka za ku wanda ya isa malan gagun da zai nuna gagun da iliminka zai kwace ka gagun da digiri 3 zai kwace ka ga abun da za ka nuna kwanjinka a sanin hadisi amma a fito alakaci hacin kai kawai sai gaba ka zo ka ce za ka koya yara rashin kunya su fito su haka za a yi ta daka ka ayarin Allah na tafiya da kakakakakaka don haka gata na kuma ajiyewa ina salafawa ina yaransu yau ga jahili ya gira yau ga mai cika bakin ya cika yau ga cika bakin in ƙarya ne fito ka cika kai ma idan ƙarya na sa a cika baki to gashi na cika kai ma fito ka cika besartun na miratan laisa alayya saubun gaiha inda wanda ya san hadisi kakkaf salafawan duniya duka na daina cewa na Najeriya na ce na duk duniya inda basalafan da ya isa to ya kwaye wannan hijabun kunyar da yau na saukar a fuskar sati biyu ya sharhanci wannan hadisi na faɗa cike da baki da in ka sace bakin ka samu abin faɗa kuma na yi ƙaskai ka ɗaga ku haɗu ku yi mutum ku tattara guguda ku dunkula shashin ku ya tallafa wa shashi ku gaya wa fararen ga wani baki ya lakaci hacinsu ku gaya wa tsofaffin nan ga wani yaro ya lakaci hancinsu ku gaya wa malaman nan ga wani jahili ya lakaci hancinsu ku gaya wa masana hadisi ba cika baki ne imin hadisi ba ga gunda za a zo a nuna shi
basattu namiratan laisa alayya saubun gairu. Ina jiran ku sharhance ta, in kun gaza ku koma gefe ku jira karatu a biya muku shi. Ba ku san shi ba, cika baki kuke da neman abinci da shi. Jama'a, sai na tafi fasali na 6, aje fasali na 6 shafi na 6. Sunan wannan fasali mawqifin Shaykh Tijani min la'an Yazid ibn Muawiya. Kun gani duk fa abin nan da ake yi har yau ba ranar da nace aka ambaci sunan Yazid nace Allah ka tsine wa Yazid. Har yau ba a ga wannan gun ba. To kun san Shaykh Tijani shi ya kai wannan gun, bai taba cewa Yazid ba sai ce Allah ka tsine mar. Me sanya ga wannan ya ta sharhin baiti na 333 min shahidani laysa yunsiniya rabu musa bayma wala karbala. Shauti jani ya ce min iya mufzi'a alama azufin takdiru fa akrim bima min shahidani laysa yunsiniya ashara bihadha ila annahu ma maqtulani ma'an. Shehu Busiri inji Shehu Tijani ce yana nuni ga cewa Hassan da Husaini kashe su aka yi duka biyun, ba wai Al-Husaini kawai kashe ba, Hassan ma kashe shi aka yi. Amma Hassan fa qatalahu Yazid bin Muawiya. Yace Al-Hassan Yazid dan Muawiya shi kashe shi. Ta yaya inji Shehu Tijani ce zalika annahu ba'asa ila zawjati in sakatu summan qatilan a'dami atalf. Ya kawo matarsa da guba ta ce ga ta inda ya kika bashi ya ci, ga dukiya yanke talauci, kuma sannan Yazid zai aure ki, zan aura miki Yazid in kin gama ta kaba. Fasatu sun dama ko ubanta makiyin gidan annabta ne, gabata da gidan ta ji ta abin da ce kai ni na samu a tarwaya ma suka cusa masa ita ya aure ta dan te wannan aikin. Na samu wannan ya jama'a. Ya ce me fasaqatu summan qatilan alaiha la'anatullahi wa alaihi la'anatullahi. Inji Shehu Tijjani da ita bintu Qais da Yazidu ya ce Allah ka tsine musu. Inji Shehu Tijjani fa da shahidul awwal, ya ce to shi na barko kenan. Ya kora zance har izuwa gun kashe makasan al'imamu Hussein, nan ma ya tarafka la'ana kansu, ya tarafka su da la'ana har zuwa ƙarshe. Ko ku ji ya ce ƙadana da karu a sa'u kuma ya ce fi ƙatil waladaihi alaihi ma alaihim la'anatullah. Ya ce duk waɗanda suka kashe 'ya'yan ma'aiki maha'inta ne. Shehu Tijjani kuma ya ɗora ce Allah ka tsine musu. Sai ne lamba a ƙarna ce haka ya kamata Shehu Tijjani a gaishe ka, ba irin yadda fargani ya waƙe mana a da muke rerawa muna yara cikin bad'ul amali ta fargani. Walam yal'an yazidan ba da mautin siwal mikisari fil igra'i gari ولصديقة الرجعان فألم على الزراء في بعض الخلال لقد ألبست للتوحيد نظما بديع شاكل كسعر الحلال فخوضوا فيه حفظا واعتقادا تنالوا جنس أصناف النوالي يسلي القلب كالبشرى بروح ويوير كالماء الزلال. muna rirata muna tuba daga Allah, muna tuba gun Allah da garirata, muna kafirta da ita. Ba mai la'antar Yazid sai wanda yake taɓaɓɓe shi ke la'antar Yazid. Haka aka koya muna yara ana rera. Shehu Tijjani ya ce Allah ka tsine mai, muka ce to mun samu shugaba a nan. Ni ba Tijjani ne,
ya jama'a ko ba jina na kura baitika dai saboda ba lokaci ga nan karatu ne ta ɗauko batutuwan da Shehu Tijjani yayi a cikin sharhin da yawa Hamziya yace kaza yace ka din na kwaso mu tsallaka saboda ba lokaci na ce za mu samu lokaci mu karanta mu tafi fasali na 7 shafi na 12 jama'a buɗe shafi na 12 ilajul jarih inda dai fasali mai sunan mawqif Sheikh Usman ibn Fodi wa akhihi Abdullah bin min Muawiyah bin Abi Sufyan to shi matsayin Muawiya gun Shehu Usman Muawiya gun Shehu Usman da Shehu Abdullah na Gwandu idza kana Shehu Tijani kadi tamala mabda illa anta taqum min mutukan nace to shi Shehu Tijani ya saya ma akan Shehu Usman Shehu Usman ya fi shi fitowa baro a duba cikin wujubul hijira shafi na 370 juz'i na 3 aga yake cewa muddati khilafatil imam al-hasan bin ali 16 ashurun wa takmilata ma zakarahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam min muddati khilafa thumma takunu mulkan adudan matsayin muawiya gunsa da mulkin muawiya gunshi usman mulkan adudan thumma takunu jabarutan wa fasadan fil ard kama qala sallallahu alaihi wasallam kuma Shehu Usman yace fa kana kama qala sallallahu alaihi haka aka yi kuma haka faru bayan al-Imam al-Hasan ya fi zalimi ne ya gaje shi azzalimi ne baki atudan shi ya hauka ragar al-Imam al-Hasan inji Shehu Usman ba inji ni ba kuna ji jama'a sun bashirar shi Usmanu ya kuma fitowa karara ya ce ta ayyana aliyun ba'adu islam ya buka mislahu hilafa ta faɗo kan Ali a lokacin da aka yi bubaya ga Ali ya ce lam ya buka misluhu babu tamkar Ali fa baya a wufi man asala haɗa alal hawa wanda ya zaɓi gaskiya kan san rai duka sun yi wa Ali mubaya alaihi salam wal akhirata ala dunya wanda suka zaɓi lahira kan duniya sun yi wa Ali mubaya kenan duk wanda bai wa Ali mubaya ba mai wane ne shi mai bin hawan nafsi ne mai zaɓar duniya ne kan lahira in ji Shehu Usman waye lamba ta ɗaya kenan Muawiya sun malasanu kazalika ce sannan alasanu shi ma aka yi mai bayar shi ma kuma haka ne wanda duk ya yadda lahira ke nema a rayuwar duniya to yawo Abu Hassan mu baya wanda duk yaki ya ce wannan duniya yake nema ba lahira ba in ji Shehu Usman shi ne yakin da muke a dai to ijtihadi bata ne tsagwaro gashi waye riga ka Shehu Usmanu waye riga ka Shehu Tijjani ko ba su isa magabata ba su ma ɗin 'yan harigido ne su ma 'yan kwangila ne su ma jahilai ne ƙultu na ce yaukin muraja'atul kitab sannan sai Shehu Usman ce wa qad awradahu akhi Abdullahi fi kitabihi diya'u ulil amri wal mujahidin yana tallan littafin kaninsa Abdullahi na Gwandu ya ce wannan bayanin da na yi muku kanina ma ya yi shi a littafinsa ku tafi littafin mun gani yayyan arziki masu tallata talifin kannansu su ce aje a duba abin kirkin da kannansu shi Shehu Usmanu bai ce da Abdullahi wanda dan shi'a ba saboda ya ce Muawiya azzalimi ne yabansa yayi ya ce ya faɗi gaskiya bai ce Allah zai ne masa Allah zai ne bai ce Allah zai ne masa cewa ya ma a tafi aje a duba abin da kaninsa ya rubuta na tabbatar da cewa Muawiya bakin azzalimi ne mugu ba mutumin arziki bane haka Shehu dan Fodu ya faɗa cikin wujubul hijira shafi na 170 yace kanina Abdullahi yayi namijin kokari a littafinsa diya'u ulil amri wal mujahidin kuje ku karanta bai cuna masa karnuka ba bai yi maja da magauta kansa don a halakar da shi ba bai ba shi guba ba
tallata shi yayi kira zuwa ga abin da ya rubuta cewa gaskiya ne. don haka yau tsinannun da yawa daga masu cewa Muawiya ba halifa bane, azzalimin sarki ne mugu Usmanu dan Fodiyo, daga cikinsu Abdullahi Gondo, da aka wayar gani duka waɗannan sun riga ni. A duba waɗannan wuraren za a ga wannan kalmomin yadda na kawo su, da aka yau reshe ya je da mujiya ko ba haka ba. shi ko shehu Usman nan malam cha ilayhin ta hatta hazibu laulahu lam yakun yudalu bi dinillahi fi ardi hausati. haka Allah haka malam ce haital wa hatta idza lam tada alaha maqalan siwa hukumai kitabin wa sunnati. to shi kuma ga abin da yace Muawiya bakin azzalimi, mulkin sa bakin zalunci ne, kuma kin Allah ya sa shi kin yin mubaya'a ba ijtihadi ba neman jini ba jeman Usman yake ne ba. yace man asala haqqan ni alal hawa, isar haqqi alal hawa ya sa shi ya kin yin mubaya'a. isar duniya alal akhirah yace shi hana mubaya'a. a duba za a gani. to sai mu gangaro halifa 12. me matsayin halifa 12? halifa 4, halifa 12. in ka koma hadisai za ka ga halifa annabi 12 ya sani, amma yanzu duk duniyar musulunci halifa 4 suka sani, kuma babu ko a maudu'in hadisi halifa 4 ko a maudu'i ta halifofi bayana 4 ne ko a maudu'i babu. tare da in kana son ka zauna lafiya kuma haka za ka fara kamar mutum da zaki wani Allah na kirki na masanin sunna. shi kuma annabi cewa ke halifofi na 12 ne. halifofi na 12 ne. to me matsayin halifofi 12 gun shehu Tijjani? sai na ce a tafi cikin kasidar auradu nasa tashajja shehu Tijjani Allah bawahi bil haqqil murri wasa da abi ma huwa akbaru mimma taqaddama. shehu Ahmadu Tijjani ya faɗi gaske da tafi ta baya ɗaci. shi ne haisu adkhala fi auradihi al-yawmiyya dimna manzumati tawassulihi asma al-a'imma al-isna ashar musharu ilayhi fi mutawatir riwayat inda al-fariqayn. shi shehu Tijjani ya lissafa halifofi 12 yana tawassuli da su ne, yana tawassuli da su. da ya lissafo hudun da su ake faɗa don ya zauna lafiya, sai lissafi kuma ya bi da su annabi yake faɗa don ya zauna da Allah lafiya. ya faɗi 4 don ya zauna da duniya lafiya, ya faɗi 12 don ya zauna da lahira lafiya. Allahu akbar. a nan ma ni ba Tijjani ne ba sanin babal ulumi wa malata banu buran azbuha da'imul maddi. inji shehu Tijjani, ba in ji ni ba. buhuran azbuha da'imul maddi bihim jitu ya khairal wara mutawassilan ara annani alhatu fi matlabi juhudi. shehu Abul Abbas yace wa shalahu anni akhib wa qad ata bi asma'ihim nazmi fara'id fi iqdi. shehu Ahmad Tijjani ya matsa yace adartu bi ma fala ka amri kama tara burujan walakin kulluha madlaqus sa'di. suwaye waɗannan manya da ke cewa Allah fadanci yana ubangiji aburaju na falaki na ina juya su da waɗannan da zan ambata maka, su suke juya falaki na ya ubangiji. alhatu da su nake kwaraka gaban ka ya Allah fi madalabi juhudi, iya iko na iya ƙarfi na ina kama kafa da su. bihim jitu ya khairul wara ya manzo Allah ta kan ga su zan waɗanda na biyo ta kansu su kai ni gonka. suwaye هم حسن ثم الحسين ونجله علي الذي زان الإبادة بالزهد وباقر علم ثم والد جعفر أبو الكاظم الكرم الهمام بلا جهد.
علي الرضا ثم الجواد محمد علي التقي علي التقي ne ba tuka ba ku getta ku sa dugo علي التقي والعسكري أبو المهدي وسيدنا المهدي الذي سوف تنجلي به ظلمات الجور وزيغ عن حدي فأنا مدلم ها أنا مدلم يا كريم بجاههم وعاشا بهم أني أقابل بالرد أنا مدلم ناكا وكينا يا كريم يا مي برانغوجي bijayihim saboda alfarmarsu a mun barangwaje wato sai a fassara ma sani muku fassara na'am jama'a a matakin Hausa in aka ce kyauta to abin bai kai intaha ba malam ya ce mana idan aka yi kyautar da hankali ya kasa gaskatawa koma cikin wannan littafin na shehu dan fodiyo nasihatu ahli zamani cikin muhtarat juz'i na 3 daga shafi 357 zuwa 359 sai ga kuma lissafi ya juya dalli ne na farko daga nan lissafin ya faru kuma ya yunkar shehu dan fodiyo ce karshen halifofi shine mahadi kuma ga lissafi